honorable aikin yana da matukar wahala. Kai! Na yi da su a canza maka wani sun ki amincewa. Pick up action. Kai wannan abu na kasa gane al'amarin. In na bi ta baya sai su biyo min ta gaba, gaba kuma babu kyau. Mu a wajen mu gaba babu kyau, baya ne mai alheri. Na yi su canza wannan al'amari domin a gano ina za ka sa kanka. Sun ƙi su canza, sun ce mu tsaya a nan inda muka saba. Domin saba kuma wahala ce. amma idan aka yi la'akari da girman kujerarka haka ne kujerata da mutunci na ya fi komai a faɗa min ni kuma in aikata shi. Haka ne aka nemi. Ni ka san kujerata da mutunci na da mukamina ne ko ne? Da mukamina ne. Kujerata da mutunci na. Haka ne aka nemi. Ni ka san kujerata da mukamina da mutunci na ya komai a wajena. Kana da 'ya'ya Hassan da Usaini, to wannan karan su ne sirrin aikin. Honorable ya firgita ya ce ban fahimce ka ba mai rauhani. Ban fahimce ka ba mai rawani. A karin jinin tagwayen za ka bayar. Honorable ya miƙe tsaye cikin tashin hankali. Ina ba za ta sabu ba, banda su dai a canja wani abu. Ina ba zai yiwu ba. Banda su dai a canza wani abu kawai. Canza? Musu za ka ba mu, in ba haka ba matsalar ka ce. Haka. Mai kanan. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko? To musu za ka ba mu. Honorable a canja min don Allah a canja min da wani abu domin rasa tagwayen nan zai iya